Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. So nake ne na ɗan yi magana akan zanga-zangan da aka fara a arewa. Abin ya ban haushi ne fiye da misali. Ina zama ne a garin Lagos, ni haifaffen ɗan jihar Maiduguri. So na ga wasu daga cikin celebrities ɗinmu sun yi ƙoƙari, sun yi yunkuro domin neman biyan bukatan arewarmu saboda muna da rashin tsaro sosai a arewa. Amma abin ban haushi shine mutane da suka fito ba su da yawa totally, especially celebrities ɗinmu waɗanda na gani zan iya cewa kawai Ali Jita ne da kuma aku mai bakin magana. I think akwai Nazifi Asnanik su na gani. Ba su da yawa, ba su fi mutane biyar ba waɗanda duniya ta san su. Ban ga su Nura M Inuwa ba, ban ga su Umar M Sharif ba, ban ga su Hamisu Breaker ba, ban ga su Naziru Sarkin Waka ba, ban ga su Alan Waka ba. Ban san me ya samu arewa muke da haka ba. Idan irin wannan abin ta taso, cire wani gaba ake yi. In ma kana gaba da wane ne, cirewa za ka yi ka aje a gefe. Domin wannan biyan bukata ce ta arewanmu gaba ɗaya. Amma dukanku ban ga ba wanda suka fito ba, especially irin su ina su Ali Nuhu, ina su Lawan Ahmad, ina su Momo, ina su whatever, suna da yawa. Ka duba yadda 'yan SARS na waɗanda suke protest na 'yan SARS suka fito. Ku duba irin su Davido, ku duba irin su Naira Marley, ku duba irin su Wizkid, duk da ma baya kasan. Ku duba yadda yake ba da gudunmuwarsa. Har kasan wajen suna zanga-zanga a can 'yan SARS. Kuma gwamnati ta saurari bukatarsu, an biya musu bukata. Amma mu me yasa mu 'yan arewa ba za mu iya tashi mu haɗa kanmu mu fito ba? Na ji wani murya wanda ake tambayan shi Alinu yake cewa, ake tambayan shi me yasa bai fito ba, ba a gan shi ba, yake cewa wai ai su wani abun ma idan ana yin shi a arewa idan suka sa baki gani ake, it's like shishige suke yi ko kuma a'a wani abun ne daban. Wai ɗaura hotunan su ake a Twitter, Facebook, Instagram, ana zagin su da meye. Kamar yadda kake ganin akwai wasu waɗanda suke zagin ku, idan za ka faɗa mana gaskiya akwai waɗanda suke ɗaura hotunan ka suke yaban ka. Idan ba za ka yi wa waɗanda suke zagin ka ba, why not ka fito ka yi don masoyinka waɗanda suka yarda da kai, suke bibiyan fina-finanka, suke nuna maka so da kauna, suke yaban ka. Me yasa ba za ka yi don mu ba? Me yasa ba za ka fito ka yi don mu ba, mu ɗin da muke son ka? Wallahi sarki ka ba da ni serious. To ina sauran mawakan? Ana maganan rashin tsaro, wani can mawakin fitowa yake ai akwai tsaro a arewa, kawai propaganda ne. Propagandan uwarka? Rarara, propagandan uwarka? Na san kai ɗan jihar Katsina ne, ka je jihar ka mana ka zauna. Bar jihar Kano yanzu, je jihar ka. Je ka zauna a wasu wuraren. Idan ba a ɗauki gawar ka gobe da safe ba, idan ma aka samu gawar taka kayi sa'a, ka je Zamfara ka duba abin da ake yi wa talakawa. Uwa uba ka je jihar Maiduguri, ka duba yadda muke shan wahala. Sannan kuma ka fito ka ce mana wai propaganda ne? Yanzu da a ce mawaka ake nema za a yi wa wani ɗan takarar gwamna ko shugaban ƙasa waka, wallahi da duk mawakan da na irgan nan da dukanku kun haɗa kai kun zo kun yi wakan saboda dan kuɗi kuke samu. Irin su Nura M Inuwa, irin su Umar M Sharif, su Hamisu Breaker, su Naziru Sarkin Waka da dai sauransu, su Alfazasi suna da yawa. Me yasa yanzu ba ku fito kun yi zanga-zangan ba? Wallahi kuna fitowa za a san cewa abin da gaske ne, saboda ana matukar ganin darajanku da girmanku, saboda ku ne muryar mu arewa. Na ji wata ma tana magana wai su fa arewa rarrafe suke yi saboda su 'yan fim ne, ana kyamar su, ba su iya shiga cikin mutane, kullum a rarrafe suke. Birgima kuke yi ba rarrafe ba, 'yan raini hankali. Da ce kuɗi za a baki ki je ki raba gidan marayu ko kuma ki je ki raba marasa karfi, da guduwa kike tura account number ki a tura miki miliyan 5 ki je ki raba mutane.